san shuka sai an masa barwa. Sauya salon harshe a cikin zance wannan hikima ce. Sannan gudu na barewa soyayya, tunda shirin na masoya ne sai miniya. na tafi neman ruma Abuja kan hanya. Yan social media san karmi jayayya. Aure martaba ne wanda ya gane hakan ya yi wadace. Na yi naso a cikin soyayya ta, ga maganar da na yau zannana ta. Na ku abu tsoho ku ji muryata. Shirin na masoya ne, Al'amarin na masoya ne, kiɗan na masoya ne. kungarawar ta masoya ce. Ashe tsarin mu guda, yanayin tafiyar mu guda. Ashe siffar maguda, yanayin ɓari na gyaɗa. Zana gwada maka sannan nake maka dan na yarda da kai. Kuma ni zan rayu da ke, ni sha'aninmu na soyayya. Na yi gudun soyayya san ban tsira ba, har wasu na ce mun gwarzo ban zama ba. Ni dan hira da tambihi ba fargaba. Social media duniyar matasa, mu yaɗa alkhairi kar mu yaɗa zamba. Abin takaici ma har da ma amare su samu kato chatin suke a tare, su ringa yin soyayya kwarai a tsare, har ma ta ce masa honi su canza yare. Shi miji gwangwani kun ga bai sani ba, maza ku lura. Samun soyayya sa'a ce na gani, na ji mutane na ta kiranta gaban jini. Aliyu na ta yi wa masoya na tuni. Aure martaba daraja ce mai tarin yawa. Nake so darajar ɗanin maji ta daɗa hawa. Aure, Nake raba ya da umma idan ka cire mana mai tuwa. aure, Tare gidan mijinta su zama abokan shawara. aure. Rayuwar aure da daɗi ni ma rana na zuwa. Yadda duk na dahe haka in ne aure sai kun gane haske. Akwai wani al'amarin soyayya na tuno, zani faɗi a cikin kalma mai ɗanɗano. Musa Firishiyos harfan so na gino. So yana da daɗi maso da shan wani ya shiga haushi. Soyayya ta zahiri ba a yi mata gudun barewa. Ina yi rashin sautin ka zan faɗa gishirwa. Idan har na barki a bar sona ba ni da kowa. Da na ganka sai na wadata da goshi ba nema. Duba ki ga tsuntsun ƙauna ya zana barewa. Girgije samaniyar bilfitayilis tana zubar ruwa. Ga itatuwa koraye ɗorowa da tsanwa. So wani al'amari ne mai katsa hanzariya. Hanzari, Ya fi zama da maɗi ko kayan marmariya. marmari. Ya yi shoyigiyar so ta yi mini sasariya. Zan mace in ke kabar ni ko na zama maraya. Lokaci yayi na bayyanar da so na hakika. Kin gani sa'in damuna ake yin shuka. Na riga na fara so ina shan duka. Gimbiya ta sirri na baki samin loka. So ya samun turke kamar mare ko sarka. Sha'anin so bai duba yanayi ko buka, sai a zauna bai duba kyan jiki ko fuska.